Iyayenmu suna girma, kowace rana a hankali suna ta tsufa, suna yawan mantuwa, ƙarfinsu yana ta ƙarewa, yanayinsu yana ta juyawa. Masu kula da kai sun zama masu buƙatar kulawarka. Hakan zagayowar rayuwa ce ta ɗabi'a. Hakan yana jan hankalinmu ne, musamman a ranakun da buƙatunsu ke kamawa ko yanayinsu ya zama ƙalubale a gare mu wurin ganewa. Yayin da nauyin rayuwarmu ya ƙaru, tare da ayyukanmu da 'ya'yanmu ko ƙalubale na rayuwarmu, ƙarin aikin kula da iyayen da suka tsufa na iya zama abin fargaba a gare mu. Haƙurin da ake bukata zai iya shimfiɗa bakin ciki, kuma ayyukan alheri kaɗan na iya zama ba mai sauƙi ba. Iyaye masu tawali'u, masu fahimta da kuka sani, na iya zama yanzu sun fi jin haushi ko kuma suna da wahalar sha'ani. Suna sa mu'amala ta yi tsanani, kuma galibi suna da wahalar fahimta. Kula da iyayen da suka tsufa yayin da muke jujjuya ayyukan rayuwa na iya zama ba mai sauƙi ba. Iyayenmu masu kula da mu yanzu sun dogara da mu. Wani lokaci suna ƙalubalantar haƙurinmu a kansu da juriya. A wannan lokacin ka tuna da soyayyar da suka taɓa yi maka, kuma ka yi ƙoƙarin mayar da ita, ko da kuwa yana da wahala. Wannan lokaci shine damar da za a nuna godiya mai zurfi, yana tabbatar da ta'aziyya da mutunci a cikin shekarunsu na gaba. Gabatar da wannan aiki tare da alheri yana juya kulawa daga nauyi zuwa aikin ƙauna da girmamawa. Wannan wata dama ce ta ramawa alherin da suka yi, tare da sauke wani nauyi mai tsarki wanda yake da kima a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya kunshi jigon ibada. Allah ya ba mu ikon kula da iyayenmu. Ga wayanda ba su da rai, kuma kuna iya kula da su ta hanyar yi musu addu'a. Allah Ubangiji ya gafarta mana gaba ɗaya. Amin.